Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu inda muke karanto muku littafi mai suna Burin Zainab. Burin Zainab littafin shahararriyar marubuciya wato Zulaiha Rano. Idan ba ku manta ba na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Fita ta yi tana faɗin inna Karime sallah nake so in yi. To fa gashi kuma kamar babu ruwa. Duk da na ga akwai toilet a ɗakin, matsalar ban iya amfani da shi ba. Balle kuma ni da ko taɓa ganin irinsa ban yi ba. Zainab ta ba ta amsa. Bari na fita ko Allah zai sa na ga wani ko wata sai su taimaka tunda ko famfo ban gani ba a cikin gidan. Inna Karime ta yi maganar tana fita daga falon. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Fitarta harabar gidan ke da wuya sai suka yi kacibis da Fatima wacce ta fito daga falonsu. Tana ganinta ta saki murmushi ta ce, baiwar Allah ina za mu samu ruwa don Allah. Ita ma Fatima murmushin ta maida wa Inna Karime, domin Fatima ba ta da wulaƙanci. Halin dadi gare ta don kowa nata ne, ta ce mata, ai akwai ruwa a cikin sashen naku. Ba mu iya amfani da shi ba ne, ko za ki taimaka? Babu damuwa, mu je. Inna Karime tana gaba, Fatima tana biye da ita har suka isa cikin falon. Nuna musu yadda ake amfani da famfon toilet ɗin Fatima ta yi kafin ta fice daga cikin falon. Cikin ƙanƙanin lokaci Zainab ta yi alwala ta gabatar da sallolinta. Su ma su Inna Karime suka yi alwala suka gabatar da sallarsu. Suna zaune suna tafira har zuwa wannan lokaci. Babu wanda ya leƙo da sunan ya yi musu sannu da zuwa. Sosai Inna Karime take ta mamakin ɗabi'ar mutanen gidan. Har garin Allah ya waye ba su ga kowa ya leƙo da sunan ya yi musu sannu da zuwa ba. Da yake Alhaji Ahmad ya gaya musu cewa kwana ɗaya za su yi. Suna tashi daga bacci suka yi wanka. Gama wankarsu ke da wuya suka kawo musu kayan breakfast. Shayi ne, in ji Inna Uwale ta buɗe bokitin. Sai kular kuma farfesun kan naman rago ne da kuma dafaffiyar shinkafa. Wai da na sha, Alƙur'an yau za mu kashe kwaɗayin shekara guda. Irin wannan garar arziki haka, su dai suna jinta babu wanda ya tanka mata bare ya ce mata ofan. Da kanta ta ɗauki mazubi ta zuba mai yawan tsiya saboda tsabar tsananin haɗama. Babu wanda ya ce mata ofan, ba su yi mata magana ba. Inna Karime ce ta zuba wa sauran mutanen da suke gurin. Suna ci suna santi, Zainab kuwa ko tunanin cin wani abu ba ta yi ba. Rarashin duniya Inna Karime ta yi wa Zainab amma sam ta ƙi ta ci. Da yake ta yi wanka kuma ta shirya sai Inna Karime ta tasa ta inda ta ɗauki gyalanta suka nufi sashin Momi. Da ƙyar Momi da ke zaune a falo tare da Alhaji ta amsa musu sallama. Shi ko Alhaji ko kallon su bai yi ba. Cikinsu babu wanda ya yi zaton ma Alhaji shine mijin Zainab domin yadda ya nuna musu. Haka dai suka gaida ta ta amsa a daƙile. To Hajiya, mu dai mun shirya ga amana mun kawo miki. Allah ya baki ikon riƙewa. Cewar Inna Karime. Ko kallon su Momi ba ta yi ba, sai ma ci gaba da ta yi da hirarsu da suke yi ita da Alhaji. Jikinsu ya yi matsanancin sanyi. Anti Amina ce tare da Fatima suka shigo falon fuska a sake. Ɗauke da murmushi suka gaida Inna Karime. Ba dai har za ku tafi ba, Anti Amina ta yi tambayar cike da fara'a. Wallahi, mun gama shiryawa. Allah ya kai ku gida lafiya. Mun gode sosai. Amin suka amsa, kar ku tafi ina zuwa, ta yi maganar tare da miƙewa. Bata wani jima ba ta dawo hannunta ɗauke da kwalin turare da turmin zani ta miƙawa Zainab wadda take lullube da gyale. Tana faɗin ga wannan ƙanwata ki yi haƙuri, in ji Mami. A kunyace Zainab ta karɓa tana godiya sannan ta miƙawa su Inna Karime 20,000. Tana ta ƙara godiya, su ma godiyar suke yi kamar sa'ar baki. Mami kam harara ta watsawa Anti Amina, jiki a sanyaye suka bar falon. Dan yanayin Mami ya tsinka musu zuciya sosai, amma Inna Uwale da ke muguwa ce a zuciyarta faɗi take, Allah ya ƙara. Ba mahaifinki ya aurar da ke ga masu kuɗi ba? To ashe an yi gudun gara ne an faɗa zago. Babban burina Zainab shine ki dawwama cikin rashin jin daɗi, to yau burina ya cika. Suna fitowa suka yi karo da dadi fuska a sake ya gaida su. Yanzu nake shirin aikawa wajen naku domin wanda zai kai ku ya shirya. Mu ma mun shirya shi yasa muka kai ta wajen Hajiya su gaisa. Kar lokaci ya ƙure, bari mu kwaso kayanmu.
To madalla ga motar nan a ƙofar gida tana jiran ku. Ina so zan fita ne. Don Allah ku ƙara yi wa Malam Ali godiya. Insha Allahu zan zo da kaina domin na yi masa godiya. Turaman zannuwa ne guda biyu da kuɗi naira 10,000 dadi ya bawa su Inna Karime. Nasiha sosai Inna Karime ke yi wa Zainab akan zaman aure. Banda aikin kuka babu abin da Zainab take yi. Ji take tamkar ta bi su koma. Tana ji tana gani suka shiga mota, direba ya ja su suka tafi. Kuka take yi sosai, a haka ta koma ciki. A falo ta yada zango bayan ta sha kuka har ta gode wa Allah. Tana zaune a falo ita kaɗai babu wanda ya shigo mata, abinci ma sai wanda su Inna Karime suka ci suka rage take ci. Idan lokacin sallah ya yi miƙewa take yi ta yi sallah. A haka har magariba ta kawo jiki, miƙewa take niyyar yi domin ta shiga bedroom sannan ta ji sallama. Da sauri ta amsa sallamar tana juyawa, wacce ta nuna musu yadda ake amfani da famfo ce ɗazu. Don haka sai ta saki murmushi tare da faɗin sannu da zuwa. Amsa mata ta yi ta ce mata yauwa, anti kina ta zaune keke kaɗai, ina son shigowa ina jin tsoron yaya Alhaji. Ayya, ai ga ki yanzu ke shigo, na gode sosai. Wane ne Alhaji kuma? La, baki san yaya Alhaji ba? Cikin mamaki Fatima ta yi tambayar. Shi ne kaɗai abin da Zainab ta iya faɗa. Kafin Fatima ta yi wata magana sai jin kiran sallah suka yi. Da sauri Zainab ta miƙe tana faɗin lokacin sallah ya yi. Bari na yi sallah. To, Fatima ta faɗa tana gyara zama domin ita ba ta sallah. Da watanni Zainab za ta girmi Fatima don ko tsayi ma kusan kansu ɗaya. Sai dai Fatima ta nuna mata kyan jiki don cimar ba ɗaya ba ce. Fatima tana da yawan surutu saɓanin Zainab da ba ta da yawan magana. Bayan ta idar da sallah falo ta dawo sanye da hijab. La, ashe baki tafi ba. Ina nan, jira nake ki fito. Ai kam kin kyauta, Zainab ta yi magana tana zama. Ɓangaren mami kuwa Alhaji ne zaune a falo, yana ta famar latsa wayarsa, hankalinsa kwance. Mami ce ta sauko daga sama ta sha kwalliya cikin wani rantsatsen les wanda ya karɓi jikinta. Kunnanta makale da wani ɗan kunne ƙirar Saudiya, haka wuyanta ma. Kusa da kujerar da Alhaji yake zaune ta zauna. Dago kai Alhaji kawai ya yi mata murmushi, ita ma murmushin ta maida masa tare da faɗin, babban mutum kana zaune kai kaɗai kawai abinka. Mami, yanzu nake son tashi, lallai kam gara a je a sami hutu. Tom ya amsa yana nufar sama. A'a, ina kuma za ka je, bacci zan yi mami, bacci kuma, ka manta yanzu iyali gare ka? Oh, wallahi mami na manta, gaskiya dadi ya ɗaura min aiki. Zo ka wuce tun bai fito ya sauke mana yayyafi ba, domin yanzu kaɗan yake jira. To ya zan yi mami ai dole na wuce, amma wallahi yarinyar nan za ta ɗanɗana kuɗarta a wajena. Kar ka saurara mata don nema nan ba zan saurara mata ba. Komawa za ta yi tamkar wata mai aiki a gidan nan. Abu ɗaya nake so ka yi min Alhaji. Kada ka kuskura ka kusanci inda take don ba na son haɗa zuri'a da talakawa ƙasƙantattu. Haba mami, me zan yi da wannan yarinyar? Ko hannunta bana jin zan iya kamawa barantana har na haɗa jikina da ita. Yauwa ɗan arziki irin albarka, haka nake so, jika sai da safe. To mami, ya amsa yana fita. Sosai Fatima ke bama Zainab labari har tana murmushi don ta sake da Fatima. Har ta fara ji ba ta son rabuwa da ita. Suna tsaka da firarsu sai ji suka yi an buɗe ƙofar tare da sallama. Miƙewa Fatima ta yi tare da faɗin anti bari na koma ɓangaren mami. Kafin ta rufe baki har ya shigo ya zuwa cikin falon. Fuskar nan ɗaure tamau babu alamin dariya. Sai da cikin Zainab ya murɗa, tabbas yau ne ganin farko da ta so yi ma Alhaji. Kuma ga dukkanin alamu, gani ɗaya ta yi masa ta tabbata ba mai cikakken imani ba ne. Ko rahama babu a fuskarsa. Ke uban wa ya kawo ki nan sashen? Cikin tsawa yake tambayar Fatima. Ka yi haƙuri don Allah, wallahi fira na zo tayata da izinin wa, babu. To fita, idan na kuma ganin ki a nan sai na karya miki ƙafafu. Ai tun kafin ya gama maganar har ta riga ta fice, sai mai da numfashi take tana gode wa Allah da Allah ya sa Alhaji bai mata komai ba.
Bayan fitar Fatima sai juyo da fuskarsa inda Zainab ke tsaye sai famar ratsama take. Wani kallo ya watsa mata kaɗan ya rage fitsari bai fito ba. Cikin takon ƙasaita ya ƙarasa inda take. Rankwashi ya watsa mata guda biyu masu shegen zafi, wanda suka yi sanadin fitowar fitsarin da take matsewa don sosai rankwashin ya shige ta. Buɗe ido Alhaji ya yi sosai ganin mamakin abin da ke fitowa daga wajen ƙafafunta. Ke, fitsari kika yi min a falo? Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba. Jikin Zainab sosai babu inda baya kaɗawa don ta matuƙar tsorata da Alhaji. Yanzu nan tun ban karya ki tara ba to tabbas ki gyara min gurin nan, in ba haka ba dukan mutuwa zan miki. Yana gama faɗin haka ya shige bedroom ɗinsa tare da banko ƙofa tamkar dai wanda ake yaƙi. Ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Nake mana fatan mu kwana lafiya.